To amma Isa, lokacin da kana aisuwa kana yin waƙoƙin hip hop sai kuma kwatsam na tsince ka kana yin waƙoƙin nanaye. Masu kallo sun san me ya faru, me ya je ya zo aka canza daga wancan bangaren aka dawo wannan bangaren. Masu kallo barkamu da asuba, barkamu da wani lokaci, barkamu da kasancewa a cikin shirin nishadi kamar da aka saba. Shirin nishadi shiri ne da ke kawo hira da matasan mawaka a cikin wannan shiri na ina kwana. A yau muna tare da wani matashin mawaki mai suna Isa A. Abdallah, amma me aka fi sanin ka da shi? Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkamu da wannan lokaci. Sunana Isa Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Isa A. Abdallah. Icework din fa, ina kaji Icework din? Icework suna ne na da, kuma an riga da an canza. An girma kenan? To madalla, barkanka da zuwa gidan talabijin na Muhasa. Yawwa, Isa, ya aka kasance kai a cikin waka? To gaskiya dai yadda aka tsinci kai a cikin waka kusan zan ce lokaci ne mai tsaho. Kusan dai tun muna yara haka ina ɗan sha'awar kasida haka. Daga makarantar islamiyya kenan? Yawwa, zuwa makarantar allo ba. Kusan dai ita muka yi mu. To tun daga nan dai gaskiya nake son yi waka, ko da kasida ce, to kuma kasidar dai bata samu ba sai muka tsinci kai a cikin waka ta soyayya da shauransu. To bayan ka shigo harkar waka da wani kafa, saboda waka fage-fage ce. Akwai fagen wanda suke yi na turawa, hip hop ake cewa da sauransu. Akwai fagen kuma 'yan nanaye. Da wace waka Isa ya fara? To gaskiya ni dai na fara waka da hip hop. Da hip hop? Da hip hop na fara R&B haka. To yanzu kuma dai kusan zan ce na dawo nanaye, dan shi sama za ka ji na ce ma na canza sunana daga Icework on top zuwa Isa A. Abdallah. To misali muƙaddara cewa Icework ne muke tare da shi, wacce waka ce waka farko da ka fara yi ta hip hop? Waƙar farko da na fara yi waƙar mahaifiya ce. Mahaifiya? Za ka iya rera kaɗan? Kwarai da gaske. Yanda waƙar take, ni da mama nake fari, sannan ki uwa ta gari. Mama kin yi mun gata, kin ban tarbiyya ta gari. Mama ina bar hanya, mama ke sai ta ni na bi. Mama komawa ne ni a duniya bayan ki ya bi. Mama na gode miki, ya zanni ne ya ba miki. Mama me kike so ne miki, wanki ɗauko ne miki. Mama wai me zan na ya ba miki. Mama banda abin sa aka miki. Mama wannan wato haka yanayin zubin waka yake kenan a lokacin da aka fara. To amma misali in zan tambaye ka, me ya ja hankalinka har kai wannan wakar? Mahaifiyarka tana raye ne kuka ba ta da kuka dai kawai menene? Gaskiya mahaifiyata tana raye, kuma kusan ita ce take bani ƙwarin gwiwa da mahaifina ma dai. Alhamdulillah, mahaifiyata to tana bani ƙwarin gwiwa sosai akan dukkanin wasu abubuwa da zan yi, kuma sai na shawarce ta da abin da ta ce min da shi nake amfani. To shi ne gaskiya ta bani goyon baya sosai dai lokacin da nake nuna mata ina so in yi. Dan a lokacin ma ina nuna cewar sai zuwa nan gaba zan fara. To amma kuma da yake muna tare da abokan mu haka da suke ɗan yi, sai suke cewa an kace sai wani lokaci to baka san lokacin da zaka fara ba. Gaskiya ne, wato wanda kai a fara shi kar a jira lokaci kuma a zo. Yawa, dan kusan mu uku ma muka yi wannan waƙar mahaifiya din. To kowa dai ya daddora bas ɗinsa a ciki. To ni wannan shine na farko. To amma Isa, lokacin da kana aisuwa kana yin waƙoƙin hip hop sai kuma kwatsam na tsince ka kana yin waƙoƙin nanaye. Masu kallo sun san me ya faru, me ya je ya zo aka canza daga wancan bangaren aka dawo wannan bangaren? To gaskiya dai abin da ya sa na canza, gani na waƙar hip hop kaman harka ce kusan irin za a ce ta gayu, kuma irin za a ga majority wanda suke yin irin wannan za a ga suna da kuɗi ko sun taso su 'ya'yan wasu ne. Kuma sannan baya da haka ma za a ga waƙoƙin hip hop duka an fi irin kurara kai. Kai ta kura kanka, kai wane ne, ka wuce kaza, ka bar kaza.
to naga kuma amma me laifi in mutum ya kura da kansa ko ba misali wanda bai da kuɗi ne ke kura da kansa yana cewa yana da kuɗin. Yawwa shine za ga wanda bai da shi za a gan shi a ƙasa da shauransa amma kuma in ya zo kan waƙarsa ko bidiyonsa za ka ji yana ta kura da kansa yana kira mu da cin ɗaruruwan miliyoyi mutane duka maƙiyansa ne ma majority zai ta koya ta cewa fans ɗinsa kaza alhalin kuma shi kansa ma bai sanya suke ba bai san yana da su ko bai da su ba. To amma kada wani ya tunanin cewa ko dai Isa wato neman kuɗi ne ya kawo shi waƙar hip hop ya samu kuɗin ne ko bai samu ba ko a kasa akwai irin wanda zai irin wannan tambayoyi. Waƙar hip hop me bambanci da ta nanaye wajen misali karɓar ɗan canji? To gaskiya dai farko dai na fara waƙa ne kusan dan sha'awa daga baya kuma na gane cewar ya kamata a ce na nemi kuɗi da ita tunda sana'a ce. To sanda ne tunanin mayar da ita sana'a kuma na ga ɓangaren hip hop ɗin nan gaskiya ko irin na sama da mu idan mun duba za a ga already ba su fiye yin waƙoƙi haka wanda za dai a samu kuɗi da shi ba. Na gane. To yanzu wace waƙa ka zo da ita ta nanayen ce ko ta hip hop? To kusan ne gaskiya wannan bidiyo ya yi kaman shekara ɗaya da wani abu. Nanayen ne? Hip hop ne. Hip hop ne? To shi kenan. ba irin na rap ɗin nan sosai ba. To masu kallo za mu ɗan ji domin mu kalli ɗaya daga cikin waƙoƙin Isa Abdallah. Ice walk on top. Na iya soyayya baby kin ji ba, zan miki soyayya baby, zo ki ga kauna. Na iya soyayya baby kin ji ba, zan miki soyayya baby, zo ki ga kauna. Na iya soyayya baby ki dan ban dama, mini gurbi a zuciya in bar fama. Tun haɗu ne daga tsari da takun girma, so biyu rubuɗin wacce rake nema baby tsaya mana, sirrin zan bayyana, my love for you mana, is better ki so ni ma. Na iya soyayya baby kin ji ba, zan miki soyayya baby, zo ki ga kauna. Na iya soyayya baby kin ji ba, zan miki soyayya baby. To Isa masu kallo sun kalli wannan waka taka. Shin wasu kuɗaɗe aka kashe da yawa aka yi wannan? To gaskiya an kashe kuɗaɗe dai amma ba har sosai yadda ake tunani ba saboda akwai abokaina da suke harka na kyamara da shauransu kuma duk sun bani alfarma dai aka dan nan nema aka yi wannan sun bani gudunmawa sosai a ciki. To me wani kira zaka yi wanda yake son ya shigo harkar waka? Zaka ce shigo nanaye ne ko zaka ce hip hop? To gaskiya wannan dai ya danganta da ra'ayin mutum wanda ya fi karkata a kai. Don aka ce ga wanda za ka yi kuma ka je kai ga wanda kake so ka yi kaga ba a san a ina basira ka take ba sai ka fara za ka san inda ya kamata ka dosa. Kamar dai ni. Na gane. To masu kallo yadda ta kasance kenan da hiranmu da ɗaya daga cikin matasan mawaƙa wato Isa Abdallah, muna fata kun ji daɗin wannan shiri. A madadin shugabannin wannan gida Nisa ɗan yi nake cewa zan miƙa ku ga masu shiri na kwana. To masu kallon mu barkanmu da dawowa daga zangon nishaɗi mun ɗan numfasa kamar yadda dama muka ce bari mu ɗan numfasa sai kuma mu dawo kuma baba. Saboda yanayin lokaci yana ga da wannan numfasawar da nishaɗi tare da Hassan ɗan iya muka kawo ƙarshen gabatar da shirin namu na ina kwana a wannan rana. Ta Juma'a. Ta Juma'a. Ta babbar rana. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin Amin.
To masu kallo duka a nan muka kawo ƙarshen gabatar da shirin namu, da fatan an ji daɗin kasancewa da shi. A kasance da mu idan Allah ya kai mu ranar Litinin, inda za ku kasance da wani sabon shirin. A madadin abokanan aiki na Halliru Gwangwazo, a sha kallo lafiya, Amina Yahayadin. Jama'a muna godiya, a ci gaba da kallon mu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, sunana Binta Abba ya kasai da na jagoranci shirin nake cewa mu huta lafiya.